Auren Adam A. Zango ya girgiza mutanen cikin Kannywood gabaki ɗaya. Adam A. Zango ya yi auren sirri wanda tabbas ko duniya ma bata samu labari ba, sai kai tsaye a yau din nan muka samu labarin cewa Adam A. Zango fa ya auri jaruma Maimuna kusan sati guda ma da yin wannan aure. Ya kamata ne ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe don ganin abin da ke faruwa, wanda tabbas a yanzu haka za mu kawo maka wani cikakken faifan bidiyo wanda za ku ci yadda Adam A. Zango yake jawabai da bakinsa kuma yake bayyana cewa tabbas ya yi wannan aure domin damun baya son mutane su sani, domin tabbas sanin kanku ne dai Adam A. Zango yana da makiya da yawa a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda hakan ne yasa har aka gama wannan ɗaurin aure, aka gama bikin ɗaurin aure babu wanda ya sani ko a cikin masana'antar ta Kannywood, domin wannan aure da Adam A. Zango ya yi aure ne cikin sirri kuma ya auri jaruma a cikin masana'antar Kannywood mai suna Maimuna, kuma Maimuna ita ma jaruma ce babba a cikin masana'antar ta Kannywood, domin tabbas Maimuna fa jaruma ce a cikin shirin fim ɗin Garwashi, kuma tabbas sanin kowa ne duniya fa ta san wannan jaruma mai suna Maimuna. Ko dai ya kamata ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe don ganin ya wannan lamari ke wakana, wanda a yanzu haka za mu kawo maka wannan cikakken faifan bidiyo wanda za ka ji yadda Adam A. Zango yake jawabai da bakinsa kuma ya faɗi dalilan da ya sa ya wannan aure cikin sirri wanda ba kowa bane bai san yayi. Da farko dai idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan kafa ta mai albarka na farko tashar Labarai TV, muna da roƙonka cewa za ka daure ka dangwala mana alamar subscribe kamar haka, sannan sai ka dangwala mana alamar sanarwa don samun zafafan labaran namu da dumudumin su da zarar mun dora. Bayan ka dangwala mana alamar subscribe da kada ka manta da ka yi kasan bidiyon nan ka dangwala mana alamar like don mu tabbatar da labaran da muke kawo maka suna faɗakar da kai sannan kuwa suna ilmantar da kai. Mun gode da kasancewa da kai da mu a cikin wannan kafa ta mai albarka, wanda a yanzu haka za mu bayyana ma duk wasu zare da abawa kan batun auren Adam A. Zango da yayi kuma ya girgiza mutane a cikin masana'antar Kannywood, wanda wasu a baya suke bayyana cewa tabbas Adam A. Zango ba zai kuma auren jaruma a cikin masana'antar Kannywood ba, domin tabbas ya auri jarumai mata guda biyu a cikin masana'antar ta Kannywood tun daga shekara ta 2022, amma a yanzu haka Adam A. Zango ya kuma auren jaruma a cikin masana'antar ta Kannywood kuma ya auri jaruma babba, domin tabbas Maimuna Musa ta jima tana aiki a cikin masana'antar Kannywood domin ba yarinya bace ta ma karama. Ko dai kada ku manta don wannan ya kasance shigar ku cikin wannan kafa ta mai albarka, kada ku manta da dangwala alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan ayyukan namu da dumdumin su da zarar mun dora. Tabbas wannan labari na Adam A. Zango ya ba mutane mamaki, wanda ma zan iya ce muku ya yi girgiza mutane da dama a cikin masana'antar ta Kannywood, domin kwatsam sai labari aka samu na cewa Adam A. Zango fa ya sake yin aure, kuma aure cikin sirri babu wanda ba ya sani a cikin masana'antar ta Kannywood. To masu kallon mu da masu ran dai a nan mun kawo ƙarshen labarin nan. Ku dai kada ku manta kuna tare da wannan kafa ta mai albarka tashar Labarai TV. Kada ku manta dangwala alamar subscribe kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan ayyukan nan. Ku dai ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai muna taya wannan muna so Allah ya ba da zaman lafiya.